na yi batan wata tun watan jiya da ya wuce, amma ban tabbatar ba sai da naga wannan watan ya zo. Ka kai ma ka kusan zama uba ko? Ina magungunan da na kawo miki, na ce duk lokacin da na shiga ɗakin ki dinga amfani da su. Yana nan. Kina amfani da su ko ba ki amfani da su? Ko ba ka ba? Nisa. Ni ma ina so na haifi nawa yaran ne ko da guda ɗaya kamar yadda aka haife ni. Wannan kalmar baya cikin dictionary na, ko ba ka ba? Kin fi kowa sanin haka. Ni ban shirya wa haihuwa yanzu ba. Zan ji da ke ne ko kuma zan ji da yaron da ke shirin ki haifa ko zan ji da kaina ko zan ji da giya da nake sha. Ko ba ka ba? Namiji a hannun mata. Visit YouTube, search our channel General BNB TV. Press subscribe and then press bell for notification. General BNB TV, we're the best.